Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. A gaskiya idan muka duba da yadda wasa zai kaya tsakanin Real Madrid da wato Arsenal, Real Madrid suna ta ƙoƙarin yadda za su ƙirƙiro sabbin abubuwa wanda za su gigita ɗan wasan Arsenal. Wato idan ka duba da yadda suka fito da wasu tsarika da ƙirƙiro da waƙoƙi gami da janyo manya-manyan 'yan wasanni masu ƙwazo wanda suka wuce a baya irin su Toni Kroos da kuma irin suka ƙirƙiro da wasu sabbin gulabluka wanda za a yi amfani da su wanda ba a taɓa amfani da su ba a Santiago Bernabeu, da kuma wasu abubuwa masu tarin yawa wanda za a koya fans, da kuma fans wanda aka gabatar a baya masu taurin kai da ihu da kiɗa wanda aka dakatar da su aka yi bani da su, su ma an dawo da su. A yanzu haka su za su zo su kalli wannan wasa, ba don komai ba saboda mabiya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su zo su gigita 'yan wasan Arsenal. Za mu ga dai yadda wasa zai kaya. Yanzu muna so ka faɗa mana a comment section, a ganin ka ƙungiyar ƙwallon ƙafa za ta iya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya dawowa wasa ko kuma yaya kake gani? Assalamu alaikum.